shi nake so ku bar mai da shi na yi rayuwa ta da shi jinjibin su matakin amana ya riƙe mai da shi shi nake so shi nake so shi nake so ku bar mini shi na yi rayuwa ta da shi jinjibin su matakin amana ya riƙe mini shi nake so ku bar mini shi na yi rayuwa ta da shi jinjibin su matakin amana ya riƙe mini shi. Ke kuma me haka? Kin zo kin sa mutane a gaba kawai kina ta kuka. Me ya faru? To dai kullum ina gaya miki komai a duniyar nan dan haƙuri ne. Kullum sai na miki wannan maganar ki ci gaba da yin haƙuri amma ba kya ji. Abu kankane in ya faru da ke sai ki zo ki zauna ki ta rusa kuka ki sawa kanki damuwa. Lafiya? Lafiya? Ko jikin lafiya ne kira min yayanki. Wasu na nuna ba zan iya rasa Aliya ba. Kai dan iska me yasa kullun sai mu ringa ganin ka kaje kai mayanka sannan zaka ringa zo mana layi me ke kawo ka ko dai agwagen mutane ko kaji kake sata mutane kai yanda raina yake a bace fa Allah zan iya hucewa akan ka ba ina ruwa na da bacin ranka kai rifa tun kafin a haife ka muka iskanci duk kana takama da kai dan iska ne tun kafin a haife ka mu muka iskanci muka gama to ina ga ma ko kana laba aka yanke wa kasa cibiya Allah wallahi sai mu ma rashin mutunci ni? Ƙwarai kuwa. Ka zo kamare da yanka ɗaya kai. Kamare ne? Ni kamara? Ba iya marin hukuncin zai tsaya ba. La lillahi wa la ilaha illallah Muhammad. Ka ce kala. Wallahi sai na cire mu kokaranka in haɗiye shi yanzu nan. Kai ka san waye ni? Jibana. Ban sayar da za a yi mutum da ba zai iya magance matsalar 30,000 ba a cikin shekara guda. Ya magance matsalar 500,000 a cikin kwana 5. Ƙarfin soyayya ya fi na arziki kuma ya fi na talauci. Sannan ka sani, ƙarfin soyayya kan iya haifar da abubuwan al'ajabi. Ka zuba ido kai dai ka gani. Ina so in tabbatar maka a cikin kwana 5 za ka sha mamaki. Ta yaya za ka yi? Baka buƙatar amsa daga bakina. Nan da kwana 5 ina gayyata ka ɗaurin aure na. Magana tana da daɗin faɗa a baki. Shi yasa masu surutu kan faɗi mafarkansu da kuma hasashensu wanda ko a tatsuniya ba za su iya aikatawa ba. Kai dai ka zuba ido gani. Za ga aiki da cika. Wataƙila tsohuwa za a tura bara ko. Kai mahaifiyar ta?
Ashe baka da hankali? Ka ce tak ka gani wallahi sai na yanka. Dai na kallo na. Tsohon banza tsohon wabi. Tashi ka ware, tashi ka bar nan. Na fasa zama gurin. Sannu Umma, tun ɗazu nake jira shi ga ta ƙi shiga. Ki ci gaba da jarabawa za ki same shi. To. In dai akan mahaifiyata ne ina rasa hankali na dan wani lokaci. Ni kake ga wannan maganar da Ahmad? Alhaji ina ganin mutuncinka. Amma akan mahaifiyata babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya haƙura da komai. In na ce komai ina nufin komai. Na ji daɗin wannan abin domin ya ƙara rura wutar ƙiyayya tsakanin banza da baban rabin raina. Ina jin yana ya sauta kuɗin ka. Ina cikin tashin hankali ne. Me ya faru? Ahmad sun gane da abbaciya. Ya sa masu sharuɗa masu tsauri. Me ya sharaɗi? Ko ya bashi nan da kwana 5. Ya kasa daki na naira 50,000. Sannan ya kawo akwati 6 a cike da kaya. Ta yaya hakan zai yiwu? Ina Ahmad zai samu wa'annan? Ni dai wallahi ina cikin tashin hankali. A'a, gaskiya ba zai iya ba. Ina so ki fara cire shi daga wuri tun yanzu a cikin zuciyarki. Ta yaya? Kin san ba zan iya ba. Kada ki yadda ki saba ma iyayenki. Duk duniya ba wanda ya fi su daraja. Ko game da aure ko saurayi. Shi nake so ku bar ni da shi na yi rayuwa ta da shi. Jinjika so matakin amana ya rike mini shi. Ina rasa mafita wallahi. Yaya, ka ga fa asibitin nan na kuɗi ne, kuma gashi ba mu da kati. To, likita jikin nata. Jikinta insha Allah za ta samu sauki. Ki ya kamata ki shiga ciki ki zauna gurin ta kai kuma ka je likita yana son ganin ka.
Likita me yake damun ta ne? Ba Ahmad. Ai da man abin da yasa na ce ka zo Malam Ahmad saboda na shiga ciki na duba da ta na gani. Ina ce wa yarinyar nan ka zo insha Allah amma ba matsala bane domin mata gwaje-gwaje. Ga wannan takardar da muka mata gwaje-gwaje za ka je ka biya 11,800 insha Allah. Abin da yake damun ta Malam Ahmad ciwon koda ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina insha Allah. Allah dai da mai duk wani bala'i da dan adam ya kira ubangiji amma ba matsala bane ba. Amma ka je ka biya kuɗin wannan gwaje-gwaje insha Allah. Kokarin mu fatan mu kai kokari ka samu kuɗin da zamu mata wannan aikin. Saboda muna tana akwai mai gidan mu da zai zo daga ƙasar waje. Insha Allah idan yanzu zamu masa bayani inda Allah ya sa kun biya sai a sa ku a jerin wanda za a yi wa aiki a wannan satin insha Allah. To likita nawa ne shi kuma kuɗin wankin kodar? Ya haƙuri Malam Ahmad ba shi da tsada insha Allah. Abinda zaka biya kuɗin aikin 30,000 ne da biyar insha Allah Malam Ahmad kai kokari a samu kuɗin nan sai mu sa ta ajiri. Kaga idan ya zo ya mana bashi litinin ya duba ya gani. Kai haƙuri Malam Ahmad tunda ba ta da matsala komai iya wannan. Ai haƙuri Malam Ahmad. Kaka samu damuwa. Ai ta gaya ubangiji Allah ne ya kawo shi Allah ne kuma zai dauke mata insha Allah mahaifiya ce. Ai kokari a rabu da ita lafiya. Allah ko ka san inda yan gidan nan suka je? Ba sa nan sun je asibiti. Asibiti? Zuwa asibiti ya kama ni dole. Da alama ka haukace. A kowane irin yanayi, fuskar ki haske take fiye da na taurari. Na kasa bambanta tsakanin fushi, murmushi da dariya. Neman da wancan yake maki tamkar neman hawayen kifi ne a cikin ruwa. Kin san ba zai taba samu ba. Ya Allah na ki alaga ne da haka. Wala ya ci wasa. Dole sai na tawo mataki. Wai likitocin nan ka je gurin su? Aji. To me suka ce yana damu? Ta ba wani abu ne sosai ba. Kawai cewa hawan jinin ki ne tashi. Ni kana jikina na bani ba hawan jini bane. Ka gaya min gaskiya me yake damun ta me kuke boye mana? Ni fa ba karamar yarinya bace. Zan iya ɗaukar kowace kalar daddara. Kai ka gaya min abin da yake damun umma. Ciwon koda ne yake damun ta. Kai, dama yarinyar tana son gayan nan? Yaudara ta take yi? To yanzu a wannan hali da muke ciki ina za a samu kuɗi. Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin nan mai suna Shi Nake So. Ina masu kallon YouTube channel ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Farida Barau TV domin ci gaba da kallon wannan fim ɗin Shi Nake So. Ku yi mana subscribing ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta haka ne da zarar mun ɗora za ku samu labari. Daman ni kun san Shi Nake So har da kai har da ke ma har da ku gaba ɗaya. Ina son ku yi mana subscribing. Mun gode. Kayya kuke wani kallon mutane ne. Da ke ba ji a yadda ana tare. To kamar da yadda kuka sani sunana Yakubu Aljan a cikin wannan shirin naku mai farin jini wato Shi Nake So. Ni kenan Allah wallahi. Abin da nake so in faɗa muku shine kamar yadda muka dan kwana biyu mu kawo muku wannan shirin namu ba. To yanzu muna nan muna tsaifewa za mu kawo muku shi. Kawai ku jira yana zuwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ita ce wadda za ta rinka gaya muku da zarar mun dora. Bayan wannan kuma ku danna mana like, share zuwa ga masoya domin su masu kalla. Idan kuma kuka ki Yakubu Aljan ina nan. Nagode. Sunana Dr. Malik, aka Billy, jarumi mai suna Bilal a cikin series film din nan Shi Nake So, wanda za mu rinka saka muku shi duk ranar Litinin. Domin gudun ka a baka labari, ka danna mana subscribe. Bayan ka danna subscribe, idan kana son ya kasance cewa duk lokacin da muka dora ka samu alama, to ka danna wannan ƙararrawar da kake gani ga ta nan ina ganin ta. Kada ka bari ya baka labari. Ku yi liking, ci gaba da biyo mu. Sha kallo lafiya. In kuka bi abin da ake koya muku har kuka koya, to zai zama alheri gare ku har illa masha Allah. Hajiya Farida Nura Khalil ta kasance tsaye-tsayen daka wajen ganin ta tallafa wa mata musamman masu karamin karfi da masu marayu domin ganin cewa su ma ana dama da su a cikin al'umma.
Wannan shaida ne bisa ga ɗimbin ayyukan da take na taimakawa matan domin inganta tattalin arziki da zamantakewa su a dukkan lokuta. Goma shi na kwanan da mata suka samu daga Hajiya Farida Nura Khalil a ƙarƙashin gidauniyar injiniya Nura Khalil Less Privilege Support Foundation shine haɗin gwiwa da ta yi da wata ƙungiya ta ƙarni na 21 wato 21st Century Entrepreneur Hub a turance, inda aka koyar da mata sana'o'i da suka hada da ɗinki da saƙa da gyaran jiki wato make up da yin turaren ƙamshi da man shafawa da sauransu. Wannan hubbasa ta uwar marayu Hajiya Farida Nura Khalil ta karaɗe mata fiye da 200 da suka amfana da wannan horo na sana'o'i. Wakiliyar Hajiya Farida Nura Khalil wato Hajiya Zainab ta yi jawabi dangane da wannan tagomashi. A gaskiya na ji daɗi sosai da sosai irin yadda na ga kun ba da ƙwazo a kan wannan, ba ma kamar ku 'yan uwana mata kun jajirce a kan wannan abu. Su mazan kuma 'yan uwana ne, amma dai su matan gaskiya sun fi ba da ƙwazo irin sosai ɗin nan, saboda ga yanan wurin mutum kusan 40 ko ma fiye da haka sun iya aikan alhamdulillah. Ina fatan ma zan kawo ɗinki ma insha Allah wa aimani. Gaskiya mun ji daɗi sosai da sosai, kuma mun sanar mata ta ce ai mata godiya sosai ta musamman a yanda kuka ba masu koya maku, kun ba su goyon baya, ba za su rika sarewa ba lokacin da suke koya maku, idan ana koya ma mutum bai ganewa shine ke sanyawa mutum har ya ji sanyi ya ji ma to me ya sanya ma irin sai ya ji ma jikin shi ko wani gajiya. To amma gaskiya alhamdulillah. Alhaji Abdul Abubakar Funtuwa yayi nasa jawabin. So a wannan lokaci gaskiya ita Hajiya Farida Barau ta duba ta hanga ta ga ya dace ta fara irin wannan program, ta sanya aka nemo mata marayu kamar yadda na faɗa, da kuma su irin matasa da mata irin marasa aure domin su zo a ba su horo na sana'o'i da dama, wanda aka ba kowannen su form da kan shi ya zaɓi abin da yake so, wanda ya haɗa da ɗinki da make up da haɗa cosmetics irin su humra da basilin da sauransu haka, sannan kuma akwai haɗa takalma a ciki, wanda akalla wannan mutane sun kai mutane kimanin mutum 200, wanda nan kaduwa da za ga sunan duka ana ba su training ga baki ɗayansu. So kuma in an gama wannan training ɗin gaba ɗaya insha Allah kamar yadda ita Hajiya Farida ta faɗi, za a ba su tallafi kowa domin ya dogara da kanshi ya ci gaba da rayuwa kamar yadda sauran mutane suke waɗanda suke da gata su ma. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana su kuwa a wannan lokaci baki ya kasance har kunne, inda suke cewa da farko dai zan fara yi mata godiya ita Hajiya Farida wato uwar gida ga Alhaji Nura. Muna godiya sosai saboda kaga ta taimaka mana sosai wurin da ta kawo wannan shiri. Mun samu, kasa idan kana da fashion akan abu kuma gashi ta taimaka mana, mun samu an koya mana, yanzu za mu ci gaba da yin sana'o'in mu har mu bunƙasa mu taimaka ma wasu. Fatan alheri da Allah nuna mana wannan lokaci da muke ciki na ƙaruwa ta al'umma, wanda gaskiya an samu ci gaba ga wannan hidimomi da ake na taimaka ma talakawa da marayu na su samu abin su dogara da kansu. Na taso ina so in koyi ɗinki, yanzu gashi Allah ya taimaka daga Nura Khalil Foundation an koya mana ɗinki kyauta. Wannan Nura Khalil Foundation na ji daɗi da ma na same da a yau a nan wurin, saboda akalla cikin muna da yawan kai apply, saboda haka ni da dama mutane ba su samu ba, amma ni har na samu. Ina gode ma Nura Khalil Foundation da irin su suke taimaka matasa domin su dogaro da kansu. Ta ɗauki mutum 200 koyon sana'a, to yanzu haka ne gani ni shaida ce, ga wurin koyon sana'a kuma a kyauta ba da kuɗin mu ba. Ta samun nasara a rayuwarta tare da ita da mai gidanta da duk wani masoyinta. Ubangijin mu Allah ka yi masu jagoranci, Allah kuma ka shige masu gaba a duk inda suka nufa kudurorinsu na alkhairi.